adala dai sai Allah shi a duniya ya cilla tunda addu'a ya kulla Musa jidda wannan ka canza ne wani sirri ne malam kawo ina nan wallahi ina nan malam kawo ya jama'a suna ta ce min wai ka canza ka zara tun to bari dai zo gani da kaina ka san an ce ji gani ya kori ji wannan gaskiya ne malam to me sirrin ne a bani sirrin wallahi wallahi malam kawo babu abin da zamu ce da Allah sai dai ne Allah godiya haka ne ni dai Allah ubangiji ya hada ni da Alhaji Musa Jidda na'am dan adalan mufi na'am wanda kuma Abubakar shine kula Allah ne kula Abubakar ne shi sa ga yanzu alhamdulillah hankali na ya kwanta na gan ka a babu abun da yake tunda kai ka gani da shi na ka san ba ma an faɗa ba wannan ko ba a gaya maka ba ka sani a ni yanzu na tabbatar yanzu na tabbatar kai ba ga jikina ba ya gani mu ma yana da kyau mu ma ko da ya gani da Allah gaskiya ko ba yayi kyau komai ya gani kawo komai yayi kyau malan cikin malan Allah shiga wa alaikum assalam malam bala malam Usman Oza amina lafiya lafiya lau Oza ya gida ya al'amura alhamdulillah ya ayyuka wallahi mun gode Allah malam bala me ya faru ne kwana biyu nan bana ganin malam Habbaka ina ta zuwa guraren sa in zo in neme shi mutane suna ta kawo alhajar tallar abubuwa gidaje da filaye da abubuwa na sayarwa ana ta kawowa daga nan Nasarawa GRA daga nan wajen Kuntau daga nan wajen Tudun Fulani ana ta kawo abubuwan da za a yi wannan har yanzu ban sadu da shi ba ina ta kokarin yadda zan sadu da shi ya za a yi neman bala wallahi yanzu ma tsani ka taka ya aka yi wallahi tallahi tsani ka taka gaba kiɗe ba ma zama kwata kwata to me ya faru wallahi tallahi jama'a ne suka yi mana yawa a kawo mana talla nan a kawo mana talla nan mutum gaba kiɗe ba ma zama wallahi mu ne na a kullum ta ka samu mutum 15 20 da wani abu wallahi tallahi sun zo sun kama da talla akan mu tafi amma dai ne ga Abakar yanzu lafiya ya harkoki ya hakuri da mutane kuma kai Abakar ni kai na fa yanzu na gaji mutane yau wancan da ban gobe wannan da ban jibi haka mun ba abin da zamu ce Allah sai dai godiya da ubangiji dole mu gode wa Allah ya hada mu da kawu mai son mu gaskiya ne ubangiji Allah ya kara masa amin ya rabbi amin ya rabbi amin ya rabbi amin ya rabbi Allah ya kara dan adam amin amin malam Usman assalamu alaikum malam Ahmad ina gaji malam Bakar Allah ya taimake ni na take sa malam ina ta zuwa neman ka ban same ka ba na je gurin ma ambala na tambaye ce kuna wasu harkoki ne ce to bari in same ka in ji wata harkoki ake wallahi malam mutane suna ta zuwa wallahi malam Usman ka san ba ma zama mutane ne kala kala wacce ya zo daga nan gure sai ya kama da tallan fili wannan ya ce gona ya kama na wannan gidaje ne wallahi tallahi kullum a cikin wallahi ba ma da za mu dakata mutane har Abuja da kake gani ni fa mun gaji da ka mana gurare mun kuma shi muke ta ba ma zama mu ne nan mu ne can kowa a hada shi da sarki kowa a hada shi da sarki to a sarki kai adalci to ka gani assalamu alaikum malam Abubakar an wani lafiya alhamdulillah lafiya lafiya biyu ya gida ya ayyuka wannan fahimta kitibus ya akai to malam Abubakar na zo ne ma ni ma yanzu shi na zo maka da shi na ce na take sa na je na yi can na yi nan na tambayi man bala gaskiya ne na ce wa ina malam Abubakar ne aka ce ai malam Abubakar baya zama ni ma da gurin man balan sai kokari yake yana ta kokari ne da to ni ma ya kamata wani fuloti ne na zo da talla na to ya kamata in zo in samu malam Abubakar masa bayani to ai mu ba fulotin ba na'am a tabbatar da lafiyar guri da yake nan certificate an san me gurin saboda mu duk guri in dai ba mu tabbatar da lafiyar sa ba ma tura sarki ba ba shi da matsala lafiya wannan duk abubuwan da ka lissafa haka suke certificate insha Allah yanzu dai akwai inda za mu je mu ne Faransu Road mu ne ina ne duka ana kawo mana tallan gurare yanzu ma fita zami ni ma nan haka ne nan wajen wudin nan ne okay to shikenan to babu laifi to mu da yanzu ba abin da zamu ce wa Allah sai godiya da ubangiji Allah ya kawo mana wannan daukaka na'am wanda daman duk wani ba wanda yake a doron duniya abin da yake nema ga ubangiji Allah ya hada shi da mai son ba abin da kuma yana da sila ba abin da zan ce da wannan kawuna sai godiya ga ubangiji Allah ai ba kai kadai ba dukkanin mu amin duk muna cikin riga arziki Allah ya sa ga wannan amin ya rabbi ƙara buɗi Allah ya ƙara lafiya da sajidda sai gaban ka domin Allah babban dodo mai sarauta mai gagar gasa mai sassan dabo